Tunda aka halarci wannan gari babu wanda ya taɓa tsallaka wannan gurin ya je bayan garin. Amma wannan wani ƙanan sun ce su sai sun bar garin nan sun tsallaka sun ga meye a bayan garin nan. A wannan garin wata ƙaramar gada ce wacce suke tsallaka a garin, amma gada ta kare babu wanda ya sai ya tsallaka garin. Amma wayannan wani ƙanan sun ce su koyo sai sun tsallaka sun bar wannan garin sun gano ina ne wannan meye a bayan garin nan. Daga nan babban ya dan hau kan katakon ne ya ce to yanzu ya zamu kenan, sun suka ce su bar su to katakon su fara hada a hankali suna ɗorawa. Nan fa suka fara ɗebo katakon suna bugawa suna hada a hankali suna hada a hankali suna ɗorewa su ɗaure su ƙara yin abun gaba su ɗaure su ƙara ɗaurewa. Suna jera katakwaye a hankali suna jera har suka samu suka kai wani mataki a wannan gadar. Bayan sun fara katakwayen sai kanan suka je suka sai wasu katakwaye a wani bangare. Bayan sun sai wannan katakwayen suka to za mu yi amfani da wannan katakwayen da mu gida wannan gadar. Bayan sun gama siyo wannan sun suka ɗaure wannan gadar suka ɗaura da zari suna ɗaura duwatsu a wannan gurin suna ɗaura suka dawo wannan gadar a wannan gurin suka zo sun yi daban sa wannan gadar fa. Sun zo tsakiyar tsaunin wannan gurin suka harba bindiga suka nuna 'yan garin cewa fa abun fa ya fara yiwa fa aikin sa ya fara yiwa fa. Bayan sun gama hada wannan gadar fa sai fa ga hadari fa ya hado fa da walƙiya fa kowa ya gudu ya bar sa a nan gurin. Na suka ce su fa ba su iya tsaya fa wannan garin ba. Kusan komai sai sa da magaji nan fa ɗaya daga cikin wannan dan garin fa ya samu ya tsinka igiyan nan fa ya tafi saboda ya ga ana yin wannan guguwar. Amma fa su kowa jikin suka dinga bin wannan gadar suna gudu sun san gadar ta iya karya suka dinga bin da gudu suna gudu saboda ana iska ana guguwa gadar tana tsatsinkewa. Su sun ji a ransu ba su zama a wannan garin nan fa suka fara gudu akan wannan gadar suna gudu gadar fa ta fara babballewa suna gudu gadar na ballewa wata ma ta biyo su amma ta ga ina rike igiya domin ta taimaka masa su tafi nan fa ta rike wannan igiya suna gudu a wannan igiya amma da ke karfin ta ya riga ya karewa ta yaba nan fa yan garin suka dinga jan wannan igiya domin su samu ne masa tsallaka sabo wannan gadar su leko su gani nan fa suka dinga tafiya a hankali suna zuwa ƙarshen gadar fa ya kare. Wayannan samari wa da kai so suke suka fita tarihin da ba ta ba a wannan garin. Karamin yana gudu karamin ya samu ya tsallaka wannan gurin sauran babban yana cikin wannan gurin babban yana kai gada a shigar ta harka ta kare yana so ya tsallako sai gada ta kare nan fa ya tsalle fa gada ta zami haka ya samu ya fada na gurin fa in garin fa suka fara cewa me zai faru nan fa kaza sai da sadata Allah ya suna ganin me yake faruwa ko nan fa suna can fa gada ta kare ga baki ɗayan ta ran fa kowa ce inna lillahi to ya riga ya fada ɗaya ne ya samu ya tsallake can kansa an ga an harba wata bindiga wannan bindigar na nuna cewa sun tsallaka wannan gurin nan fa kowa ya ringa murna ya jin daɗi saboda sun riga sun tsallake wannan wajen ashe wannan abin ba haka bane ba ɗaya ya nashi ya zo tsallaka wurin ya ga alamun bayan da zai tsallaka wannan gurin fa zai iya fada kuma kai baya so kashe musu zuciya nan fa sai harba wannan bindigar shi da cewa sun tsallake wannan gurin ashe ba haka bane ba shi ya fada karamin ne tsallake. Dangi guda bakwai wanda suka fi kowa kuɗi a tarihin duniya. Na farko ba lalle ku yadda ba. Ahali na bakwai. Ambani family wanda suke da kuɗi kimanin dala biliyan 99.6. India sun zuba hannun jari a bangarori kamar haka. Mai wato oil, telecom da kuma supermarket da kuma solar. Guda da bikin da ya nuna cewa su masu kuɗi ne. Ahali na shida shine Mas family suna da kuɗi kimanin dala biliyan 133.8. America wanda su ne mamallakin M&M da kuma sneakers da Fidigri masu kuɗi a ko'ina. Ahali na biyar kuma shine Koch family. Koch family suna da kuɗi kimanin dala biliyan 148.5. America sai aka wanda suke ranta ƙasar kuɗi ma. Ahali na hudu kuma Amas Duma family wanda suke da kuɗi kimanin dala biliyan 170.6. Ƙasar Faransa mallakin Master and Luxury suna samun mawakatan kuɗaɗe a wannan bangarori. Ahali na uku kuma muna da ahalin Altani family wanda suke da kuɗi kimanin dala biliyan 172.9. Qatar wanda ya zuba kuɗi a bangarori kamar haka banki, hotel, PSG. Ahali na biyu kuma Walton family wanda suke da kuɗi kimanin dala biliyan 432.4. USA sun zuba hannun jari a Walmart Hair wanda su da wanda suka damarmala America. Ahali na ɗaya kuma shine ahalin Al Saud family wanda yake da kuɗi kimanin dala tiriliyan 1 Saudi Arabia sai dai su dama sun samu kuɗi a iya bangaren mai ta hanyar suka samu mawakatan kuɗaɗe.